صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سيدنا محمد ربنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد إخواني في الله المستمعون والمستمعات صلى الله عليه وسلم، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mu musulmai da muka taro annan majalisi mai tumba alboka, inda idan ba ku manta ba har yanzu muna nan inda muka ji cewa Qurayshawa suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hisa kan cewa suka samu shin tsari, wanda nan tsari da suka saka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ran cewa manzon Allah ba su fito ba baci ba sha iyakan dai na cikin gidansu za su ce na cikin gida, amma dai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ci shi da sauran waɗanda suka zama cewa cikin dangin Bani Abdul Muttalib ne. To a cikin wannan gida sai dai in kawai su ci abin da suka kasance suke da shi a cikin gida, amma ko wai cewa wai ya ƙara yanzu wai za su zo su zai su fita waje su nemo wani ko su je kasuwanci akan cewa za su sai wani abu kaza, ko ko a je su neman kasuwanci a gurinsu ba a taba ba a musu ba. Haka suka nemi wani abu anki abincin da ke cikin gidansu ya ƙare. Ana mana cewa yanzu ma ciyawa muka cewa suke tsinka suna ci, to da tsarin talauci ciki ya ta tamke. Idan za a yi bacci wata rana, idan za a bacci ya kasance Abu Dalib yana canza gurin kwanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda a cikin dangin Bani Abdul Muttalib akwai wanda suke manzon Allah sallallahu kamar cewa Abu Lahab, ai shi ma na cikin dangin cikin nasuwa cikin ƴaƴan Abdul Muttalib. kun ga yanzu idan za a je a kwata da shi, idan shi madin za a ce za a bashi kaza da je kwanta kusa da Muhammadu, ni kwanta kusa da shi ta da dare kashe za a bashi wani abu. Ana cikin dangin kunga shi zai yi tunanin haka in kila manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwanta kusa da Abu Lahab ne, to shi kuma idan ya tashi in kowa ya bacci sai ɗauki manzon Allah ya canza mashi guri, ile na kusa da wannan ne ya ci kakan wannan fa yana manzon Allah sai ya ɗauke da shi ta gujin wannan, sai kuma kai da wani shi wajenka ko ka tashi za ka yi kana ganin fiska sai ga a Muhammadu muke nan, ko kuma za ka sha wancan ne kai ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ke tattauna gudun kwanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka dai yasa din nan manzon Allah ya kai wata ran shi kai wanda ya tambaya Abu Dalib wai me yasa aka samu sunan Isa din. In Allah ya tambaya Abu Dalib akan cewa menene dalilin da yasa innan mutane suka samu ne Isa, sai Abu Dalib ya ce mishi ai akwai butu ne suka rataye wannan butu a wajen Ka'aba inda za su taɓa saukewa sai an fito da kai. Allah ya ce ai butun da suka yi babu kowane butu, ba butun da suka buta, ai butun da suka yi a goge ke. Ya ba shi labari cewa Allah hakika ya aiko wata dabba saga sunana da suka buta da sunan Ubangiji, irin ke za su iya cewa Muhammadu ko yana cewa Allah ya aiko shi, kuma mun san cewa Allah ya aiko shi ba, ga an san Allah kuma an faɗa cewa sunan manzon Allah Muhammadu ko, to sai wannan dabba ta lashe gurin sunan manzon Allah, gurin sunan Allah zai ta lallashi, amma ta izgilancin su ba da wani ta lashe nasu duka, a'a sunan Allah ne tana manzon Allah ba a so a ganin ta lashe. Ya ce ya abu da suka gina manzon Allah ce ai ba komai abu. To wasu fara suka ji daga cikin dangin kenan to sai na zaci suka je suna magana da su Qurayshawa, ana cikin magana akan
to mun ji labarin kuma wani bugutu a wajen kawa suka ce gashi komi suka ce to abin su ba su labarin cewa gashi ya an wa goge sai sai ga Abu Dalib ya suka ce to za a yi sulo kenan kuwa da manzon Allah kashe shi kenan sai shi ya komai kai da ai sulo sai shi ba sulo ya zo yi ba zo ya ce musu cewa to mun ji labari da cewa kuma wani bugutu a wajen kawa a ce mun yi ga mai can mun buguta sai to da me kuka sa suka ce akwai sunan Muhammadu akwai sunan kuma ubangijinsa na shi kenan mun ga allolanmu nan sai ya ce ba sunan shi kuma ba sunan ubangijin shi suka ce akwai ya ce babu suka fara jaye wannan ya ce ya ce to a je a ɗauko a duba idan an gani aka ga sunan shi to kada kuwa ku kale mu a cikin sa mun ko za mu ba ku Muhammadu ku kashe shi idan an gani idan ku ba a gani ba to sai kun sake mu ku kale mu yalwa mu suka ce kun yadda suka ce mun yadda inji koyi shi wannan suka ce kun yadda suka ce wai shi wannan duk gudu aka je kusa da Ka'aba wajen Ka'aba za a ci a ɗauko abin da aka buhuta inda sun tabbatar sun buhuta aiko bayan su ɗauko ka je ana ɗaukowa su ga foko sun kai mafi alama suka ce ai foko ne kun san abin aka ɗan fara wuta sai ɗan ƙoƙari suka ce a daije ka ce kun gani ko suka ce a buɗe duka aka ware ta tas ka fara karantawa ya siya ka sinan sun ga fa gashi ce to gashi suka ga tukun da gani haka suka gama tas a cikin zuminin sakamakon ku ce ku sake mu kale mu tunda ku kuka ce za a yi to ayyukan yanzu kuna cewa ne sakamakon mu kale mu kuma ba za mu ba ku Muhammadu ba ka ce wannan wani katon siri ne ka ta an siri ta a ganin katon siri kan wannan ba kai amma ya iya siri ka ce kun ci san kai alƙawari aka yi ku tafi bayan manzon Allah fa ya fito cikin wannan hisarin Allah sallallahu alaihi wasallam a yanke shawara da cewa wanda zai yi shine zai ɗau hanya ya je Da'ifa wannan Da'ifa ta kasance tana gefen garin Makka ne Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zuwa ga ya je Da'ifa gari Da'ifa na shi dai ne don cewa wakilin mutanen Da'ifa za su bi shi su bi addinin kuma ya samu mafaka a nan Allah sallallahu alaihi wasallam ya je bayan maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa wannan gobe ya je bayan maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ce ga su misali su bi addinin musulunci mutanen suka ki suka wulakantar da mazan Allah suka so zartar da mazan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙarke ma suka sa yara su da jefa mazan Allah sallallahu alaihi wasallam iya zuwa wannan mutanen Da'ifa bai kamata su yaka don kuma mazan Allah suka maka Allah ya haƙuri ina shi mazan Allah alhalimu ne haɗe fashin Allah ya aiko da mala'ika wanda Allah ya bashi masarrafin duniya yanzu idan haka ya kalla sai ya kanna ko in yana so ya lankwanin kwa ka gudu shi kuma nan ba zai kome ba ko kuma ya daga kasan nan daidai sakon din nan gudun ya kasan gudun ta faɗi wuce sama a gaba kuma to kuma duka gudun ya ta kalkale kai a gan shi a nishiyar don mamashi kamar cin gam duk inda yake so ya zai kowane irin a wani to da ce ya Rasulullahi Allah ya bani masarrafan duniya da ƙasa yadda na ga daman yi ce zai mai kake so a wa'annan mutanen yankin wa'annan mutanen kaɗai za a ɗauke shi a kifa ta ƙasa ko duka Da'ifan ne
ko layin nan kadai kake so. Wanda Allah ya ce Allahumma ahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Cewa Allah ka shiga mutane na. Mun kai dan mu sani wani. Na Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗe musu shi ce Allah ya shirya su. Musu da zafi kai asa a nan gasu a ɗaga su a kifa. Allah ya ce Allahumma ahdi qaumi. Allah ya shirya su ne. Kuma a ƙarshe Allah ya shirya su kawai suka ba addinin musulunci. To wannan me saboda jin abin da ya faru gaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.